Mekuru Tiane. Mekuru Tiane, bayajin maganar kowa. Mekuru Tiane. Ai yaron da nake magance ne wallahi gashi Allah ko Mekuru Tiane, bayajin maganar kowa. Mekuru Tiane. Ashe tsohuwa ta kura, ba Allah ne ya zikanta, Allah ya mata rahama. Gari, mutane mai gari. Wannan yaron ba shi ba ne yake mara rai nan ka ga tsara. Nan gidan mutuwa ne, ka gane? Ba da ruwa. To shi kenan. Mekuru Tiane, bayajin maganar kowa. Mekuru Tiane, bayajin maganar kowa.
sakamakon dawowar wannan sabo ba da an ce kwanaki sai an ce barayin masara suna babban masara yau kuma an ce ga awakai na an sake su kamar kakakai wanda kina abu ne sai kira kuna garin ne anguwa kuna garin me yasa haka zamu dau mataki hakika Allah ya mana magana da dau mataki da mun kai nake nema fa ni kake nema wallahi da mun kai nake nema kai fara ma ina ga ga na kulla da ni da kai wallahi ko ni ko kai bari ga ma kai dan kai sa kai wani ne yaro ka zo mu hada filin wasa nan ne zamu tantar kai sai na ga banka a garin nan kai lafiya kake lafiya me hada ku dambau sai na ga banka a garin nan subhanallahi me nake ji aka dambau kai wallahi sai na karka kai ka dan ƙarya kai na riga kai wallahi za ta hada wallahi lalle wannan abun ba za a bar shi haka ba sai na je gurin mai gari na shiga mai abun da yake a wannan biki ba haka da taso mai gorociya sharika agrovets ingantaccen magani sharika agrovets ikara ingantaccen maganin feshin gona ina manoma shirin ku jama'a ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri mazagar zai zuwa Cherica Agrovets dake Ikara a kofar gidan Sani daura da Plaza Alhaji Faruku Malikan Ji Trading Company Limited kana shigowa garin Ikara bayan ka huce gidan mai daga bangon dama kafin ka karasa junction na gidan Sani zaka ga signboard din Cherica Agrovets Ikara mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona magungunan dabbobi har ma da na kaji Cherica Agrovets Ikara muna da kwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona zamu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata ayi amfani da shi ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonar su zo mu baka ingantaccen magani mai ragaraga da siyawa ragaraga da rubushin ragaraga ina waɗanda kwari suka dame su dan tsulun matsallaki tsallaka tsanin gona mazagar zai zuwa Cherica Agrovets dake Ikara anan muke da ingantaccen maganin kwari buku da kari Cherica Agrovets Ikara bamu tsaya nan ba ina masu amfani da injin yankan katako to ne su tazo kusa muna da ingantaccen kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa kai dai kada ka manta da sunan Cherica Agrovets Ikara muna nan a garin Ikara karamar hukumar Ikara dake jihar Kaduna a kofar gidan Sani domin karin bayani za a iya tuntuban mu akan lambar waya kamar haka 081 286 6220 Cherica Agrovets Ikara muna maraba da ku farin cikin ku shine abun alfaharin mu sai kun zo Cherica Agrovets ingantaccen magani Cherica Agrovets Ikara ingantaccen maganin feshin gona ina manoma na ce ina manoma Allah sambo gurin kana zo ba lafiya da ku ba lauka muke faruwa jigan ka dan liti yaron na ya mun rayin kunya fa kamar ni a garin nan je na leƙa mun iyali a waye tana wanka to kai haka Allah zan mai rayin mutunci
to kai hakuri yaron ne baya ji kawai ganin girman ka a garin nan mallan san bai sa muke daga kafa ba to kai hakuri na roƙe ka ji kai hakuri yaron ne baya ji ba mai fada kowa fa ya san waye ni a garin nan fa na sani kai hakuri dan na tahe mai rayin mutunci ko ha bai ji dadi ba gaskiya ne kai hakuri yaron ne kai to kai hakuri yaron nan zan yi rayin mutunci a kai kai hakuri na zan yi rayin mutunci mutaka darajar ka san bai sa muke daga kafa a garin nan gaskiya ne wannan amma kai hakuri na roƙe ka za a mai yaron fada ba ku kuka amma ba zan mai rayin mutunci mutun ya ƙara taba ni insha Allah gobe za a ƙara mutun ya ƙara taba ni zan mai rayin mutunci kai hakuri shikenan Me kurutiyane me kurutiyane baya jum Assalamu alaikum Na sunu zumure ka Me kurutiyane baya jin maganar kowa me kurutiyane baya jin maganar kowa me kurutiyane akwai yau an fito da wuri kenan wallahi ka san ba ki da sunan mana saki ba ya san Assalamu alaikum. Wallahi na san wannan yaron kwanaki lahi tallahi yana mai na gaishi kwanaki yana ne ma ya daga malam Muhammadu mai jihadi ya soka shi da kasa ƙarna samu na rabai lahi yaron nan zai aiki wallahi yaro ne ki ban gane yaron ne ki ban gane yaron da ake tafi wannan yaron cikin marka iyalanta na ba dai yaron da mu zai gaisuwa na gani yanzu na kuka ba shi ne gari gashi haka ina abin tausayi ne amma kuma ina da aiki cikin haka me kurutiya ne me kawo irin wannan kasan wurin kaka wallahi sai an yi haka
Kujewa jenka kaisi wala sambu. Naji na kemi karish. Janda kia we rangwa do chuma chai chima do chuma chai chima chai. Doezu kai hakuri. Kai hakuri. Ba wana dala kai. Zado chuma chai. Ah. Iru wana hakuri. Domin wani ma zai gani ya koya daga gare shi. Gaskiya ne. Ai haƙuri. Ba mu da laifi. Me kurutiane, me kurutiane, baya jumaganar kowa. Me kurutiane, me kurutiane, me kurutiane, baya jumaganar kowa. I'm not going to go to the house. Tarika agurovet ikara ingantaccen maganin feshin gona ina manoma ina manoma ina manoma na ce ina manoma albishirin ku jama'a ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri Mazagar zai zuwa Cherica Agro Vets dake Ikara a kofar gidan Sani daura da Plaza Alhaji Faruku Malikan G Trading Company Limited kana shigowa garin Ikara bayan ka huce gidan mai daga bangon dama kafin ka karasa junction na gidan Sani zaka ga symbol din Cherica Agro Vet Ikara mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona magungunan dabbobi har ma da na kaji Cherica Agro Vet Ikara muna da kwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona zamu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata ayi amfani da shi ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonarsu zo mu baka ingantaccen magani mai ragaraga da siyawa ragaraga da rubushin ragaga ina waɗanda kwari suka dame su dan tsulun matsallaki tsallaka tsanin gona mazagar zai zuwa Cherica Agrovet dake Ikara anan muke da ingantaccen maganin kwari bugu da kari Cherica Agrovet Ikara bamu tsaya nan ba ina masu amfani da injin yankan katako to ne su tazo kusa muna da ingantaccen kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa kai dai kada ka manta da sunan Cherica Agrovet Ikara muna nan a garin Ikara karamar hukumar Ikara dake jihar Kaduna a kofar gidan Sani domin karin bayani za a iya tuntuban mu akan number waya kamar haka 081 286 6220 Cherica Agrovet Ikara muna maraba da ku farin cikin ku shine abin alfaharin mu sai kun zo Cherica Agrovet ingantaccen magani Cherica Agrovet Ikara ingantaccen maganin feshin gona